أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد أن قوى وإن سكي سورا رمو لكم كلنا أدري وأن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau da nake magana idan ba na manta ba muna 24 ga watan safar ne hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442 wanda ya daidai da nawa muke ga watan turayo 11 ga watan 10 shekara 2020 dan uwa za su yi hakuri a wani uzuri ya fitar da ni ba mu samu mun yi karatu ba to kuma bai kamata a ce an bar gurin haka ba ba tare da ilka'in wani abu ba haka wanda zai wa mutane amfani ba a abin da nake so in dan ilka'i abubuwa ne da ba su da yawa abu ne kamar haka abu na farko akwai wani karatu da mutane za su ga suna yana yawo wanda aka sa Abdul Jabbar ya mun raddi to wasu suna dauka ko yanzu ne to ba yanzu bane wannan karatu akwai karatu da nayi 2017 ne ko mai suna Alfi'atul Baqiya a Kano wanda yake da wajen awa 1 da minti 40 da wani abu yana da kyau mutane su nemi wannan cikakken karatun su ji yadda ta kaya Abdul Jabbar ya ji ya daddanna karatun kamar yadda yake yi wa mutane a da ya saka yemin raddi na wajen kusan awa 5 wasu kalmomi da na fassara su ina sananne haka saboda a lokacin yana da daliban da yake ganin sun isa za su tare dagar da nayi wannan lecture din sanda lecture ta yadu shi da kanshi yaga cewa fa kai wannan matsalar fa ya kamata ya fito ya kare ta da kanshi to tun daga lokacin da ya fito ya min wannan raddin a har yanzu in na yi karatu bai isa ya kare yin raddi ba domin shi a fahimtar sa da ya dauka cewa ko ni dalibin jami'a ne ma'ana a waje na je ne karatu amma daga baya ya gane cewa a'a ta inda yake ganin ya kunkwada a gaban malami ya zauna ya karatu to ta nan muwa muka zauna muka yi karatu a wannan shi ne saboda haka wasu bayan Allah waɗanda suke ta mana fatan alheri sun ga wasu ƙananan yara jama'a sun bubbugo cewa da Allah kan mu kula su na ce to ai waɗannan yaran ba wai shekarun da na fara karatu ba ma wallahi shekarun da na fara munazara kawai da mutane ta addini ya fi shekarunsa a duniya saboda haka yanzu sai dai gogan shi kartagin shi ya kamata ya fito ba boyewa zai je yi ba kuma ba za mu gushe ba za mu ci gaba da masa tahaddi abu na biyu na ji Malam Abdul Muttalib ya yi ishara cewa ya gode ma Allah da ba a taba kai shi asibitin mahaukata ba to sai na fahimci mutumin nan kaman an kai shi asibitin mahaukata kuma tsakani da Allah ga duk wanda ya san ilimi alamomin da suke nuna cewa akwai hauka tattare da mutumin nan ba magana yake ta ilimi ba sun tabbata abu na farko maganan hutu kifi da ikaryata yace babu wannan hutu da yazo a cikin hadisi wannan ta kai ga Malam Abdul Muttalib ya shiga hatta a kimiyanci ya tabbatar da cewa wannan kifin akwai shi to kun ga idan ba hauka ba babu yadda za a yi abinda idanun mutane yana ganin sakiri da muzu ka ce ƙarya ne babu abin gari ya waye rana ta fito kowa na ga rana ya gan ta kiri da muzu da zaran ka zo ka ce ka rantse da Allah ƙarya ne wannan ba rana ba ce to mutane sun san cewa kawai ka riga ka samu matsala sai yadda hali abu na biyu ruwayan yukadibu ba'aduna ba'adin da ya madakta bashir tahaddi wanda su malam kabiru bashir suka fito masa da cewa akwai wannan ruwayar shi ma daga nan ya dudduka bai ce komai ba kawai ya wuce
to in ba mahaukaci ba ba yadda za a yi ka zo kai wa mutane tahaddi a gidan karatu kace babu abu kaza a kawo maka gobe kuma ka sake dauko wata matsalan ka sake cewa babu wallahi mahaukaci kawai zai wannan abu na uku ya zo yayi maganin Abu Yunus Daudi yace ga hadisin sa a Muslim majhuli ne wannan na kawo masa littafi guda 10 yazo ya sake yin magana cewa akwai Abubakar bin Salim al-Umari shi ma ga hadisin sa a Bukhari majhuli ne inda wanda ya san da shi yayi magana na kawo masa shi ma littafi guda 10 yazo yayi maganan abin cewa an karbi ruwaya wannan lawun ne saboda ko ba komai wai ya daga khilafanci khalifofi yayi kasa da annabi na kawo masa cewa akwai alittattafan gidansu inda aka nuna cewa annabi dalibin shi Abdul Qadir Jilani ne amma wannan matsalar saboda babansa ne ya fade ta bai taba cewa komai akan ta ba sannan naka ya kawo maganin cewa hadisin Umar bin Sa'ad yana Bukhari wanda muka ce ƙarya yake Umar bin Sa'ad al-Imam al-Bukhari bai ruwaita hadisi ko ɗaya daga gurin shi ba a Bukhari sannan yazo yace al-Imam Ja'far as-Sadiq Bukhari bai ruwaito hadisi daga gurin sa ba ko ɗaya muka ce a Bukhari ne babu amma al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin sa cikin littafin al-Adabu al-Mufrad ya ruwaito abinda zai ba ku mamaki al-Imam Muslim a karatun da muka yi a baya na kawo gurare wanda suka kai kusan guda ainihin wato 10-13 wanda ya kawo hadisan al-Imam al-Ja'far as-Sadiq al-Imam Ja'far as-Sadiq ku duba abun ban mamaki idan kuka koma cikin Muslim babu hajjatin nabi sallallahu alaihi wa sallama hadisin dogo ne wanda yake da alaka da aikin ajin annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kun san cewa wanda ya ruwaito ma ahlus sunna hadisin da suke bauta ma Allah da shi ta bangaren yadda annabi ya aikin haji al-Imam Ja'far as-Sadiq ne al-Imam al-Muslim ya kawo hadisi na 1218 a wannan babin shine hadisi na 177 haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Ishaq bin Ibrahim jami'an an hatim qala Abubakar haddathana Hatim bin Isma'il al-Madani sai ce an Ja'far bin Muhammad wanda Ja'far bin Muhammad dinnan al-Imam Ja'far as-Sadiq yake nufi idan Bukhari bai kawo ba dalibin sa ya kawo Imam Muslim ai babu matsala amma tare da haka yake tuhumar malaman hadisi yana ce musu wai wato maha intani suna gaba da mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama to gobe mutane su tara da safi maganan Malik bin Sa'ad yayi insha Allah a tara gobe da safa zan yi magana akan ta za ku ji wannan magana da ya faɗa akan Malik bin Sa'ad yace shi ma ba wanda ya san shi sai Anas za ku ji insha Allah gobe maganar da nake so in yi wacce take da muhimmanci ga baki daya ina so in tunawa mutane wannan maganar da yayi da yace shi babu ruwansa da ahadus sunna bari ku ji muna magana ne akan abin da yazo a bibi alittafan sunna ba alittafan shia bane anan matsala ta take yana magana ne akan abin da yazo a littattafan sunna ba a littattafan shi'a ba shi anan matsalar sa take yana da kyau mai saurare ya gane abin da yake faɗa wasu daga cikin ƴan shi'a na samu labari dama waɗannan kananan yaran da wasu daga cikin ƴan shi'a za a turo wasu su yi min raddi za a turo wasu su nemi su zauna da ni ba dan komai ba ana so a yi dabashin ɗina wajen wannan raddin da na fara mai in sauka daga gare shi in dena to na riga na fahimci karatun kuma na gane karatun to maganar da ya faɗa yace shi a matsalar sa tana littattafan sunna ne ku fahimci cewa da gaskiya dauko kwangila ne ta ya rugu da sunna din domin duk wanda ya taba mutuncin annabi ko a ina ne ya taba mutuncin manzon Allah idan za ka yi faɗa da su kai faɗa da su duka yanzu kun ga cikin abin da yake yawan yi mun sha faɗa wannan magana bai ba da amsa ba daka waɗanda malamin ma shi kanshi bai iya kwatar kansa ba yaushe kuma wani zai iya kwatar sa
Shaw Abdullahi gwanda a cikin alfiyarsa da yazo yana maganar sahabbai cikin Misbahur Rawi sai ya ce wa hum tibaqun kulluhum udulu wa jama'an da suhimin nuqulu yace sahabban annabi wa hum tibaqun dabakar su gabaki dabaka dabaka ne amma kulluhum udulu dukkan su adalai ne a daidai lokacin da wasu suka faɗi wannan maganar yace kudi aka ba su suka yi wannan magana mutanen Sham ne ba mu san waye ya tsallako daga Sham ba ya ba su Shehu Abdullahi kudi suka rubuta wannan alittafan su ba ma gurare ɗaya ba a ciki hadda littafin baban sa sai ya ce wa jama'an da usihimun nuqulu nuqulu na qaltowa yayi yawa daga dausihimu yana nufin shine al-Imam Abu Huraira Shehu Abdullahi gwandu yake fada yace fauka ulufin khamsatin fa ibn Umar fa ana summa fawqa alfayn al-bahr kunga sai yace fauka ulufin idan aka ce maka sahabban da suka rawaito hadisi sama da dubu sai yace khamsatin sahabbai biyar ne fa ibn Umar sai yace akwai Abdullahi dan Umar fa ana sun sanan si Anas dan Maliku min fawqa alfayn al-bahr daga wanda hadisi suke da sama da hadisi dubu biyu kuma yanzu kunga Shehu Abdullahi gwandu sai ya kawo cikin wa'inda suka ruwaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai Anas dan Maliku yayin da wannan mutumin ya tashi yake tasurfafa wa su Anas dan Maliku yake nuna littafin Bukhari yana da matsala to ko da ya zamanto matsalan nan babu ita a wa'innan littafan na sunna shi yasa sai Shehu Usmanu suka karantar da mutane addini akan wannan suka yi jihadi suka koma zuwa ga Allah ko ya zamanto yanzu yayi karatun da ya fa na su Shehu Usmanu nawi shi yasa da ya karanta Bukhari da ragowin kutub na sunna da bahasi ya gane abinda ba su gane ba ko ya zamanto su ma su Shehu sun gane amma sun ha'inci mutane ne sun ki fada musu gaskiya shi yasa yazo ya gano abinda su ba su gane ba to maganar da nake so in tafi akan ta barin sake dawo da maganar shi mutane su ji muna magana ne akan abin da yazo amini alittafan sunna ba alittafan shia bane anan matsala ta take yana magana ne alittafan sunna ba alittafan shia ba anan matsalar sa take wai ya fada cewa shi musulmi ne kawai dala zai ba hanya aka ce ya ba hankali akwai tarko yace to ya ma fasa bin hanya in ba tarko me ya kawo maganar shi in ba maganar cewa kwangilar shi an aka dauko me ya kawo maganar cewa matsalar ka ba alittafan sunna take ba alittafan shi'a take bari mu ƙara sani yadda wannan sunan na cirewa kaina shi a da yana ki ahlus sunna ba ni ba ahlus sunna na fita daga cikin ta sunana musulmi kawai ba ni da wata firqa ahlus sunna na fita daga cikin ba na yi ba na yi ba na to kun ji to yanzu wannan littafin da ke hannuna kun gan shi sunansa zaka iya zo min din shi masu gani su gani sa'adatu az-zawjaini min riwayati amiril mu'minina wanda wannan littafin na shi'a ne wanda ya rubuta wannan littafin wato wannan malamin ne ya rubuta shi shine mu'allifuhu hasan burhan nasir nasiruddin abu burhan ku duba littafin da kiku gani za ku ga littafin shi'a ne sannan sai wannan littafin mustahabbatuz zawj adabu lailatul zifaf hubbun nisa wa asaruhu ala alhayatiz zawjiyya wannan ta'alif as-sayyid ali wa ashura idan da abdul jabbar ba zindiki bane cikakken dan iska ne mara mutunci ne da da gaske annabi yake karewa irin abin da ya samu a littafan sunna yake musu hujumi to ya kamata yi littafan shi'a hujumi sai ya ce wai shi matsalar sa ba a littafan sunna take ba a littafan shi'a take a ba a littafan shi'a take ba a littafan sunna take me nake so in ce cikin abubuwan da ya fada na suka ana dan Maliku da zagin sa ya kawo maganan cewa Anas dan Maliku ya kawo hadisi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
yana zagaye matansa kowane dare. Wannan yana cikin hadisan da ya zagi Anas dan Maliku akai cewa Anas ya ce annabi yana zagaya matansa. Yanda kun ga inda zan tashi in dauko ba sai na dauko ma ga kutubul arbana. Wannan kafi ne guda uku, akwai at-tahzib, akwai man la yahduruhu al-faqih, sannan akwai al-istibsar litatafan shi'a. A wannan za ku ga cewa wannan malamin a shafi na 101 ya bude babu istihbabi kasarati zawjati wa kasarati itiyanihinna bighairi ifradin, babin da ke magana yawaita mata da kuma yawaita zuwa asadu da su ba tare da wuce gona da iri ba. Sai ya kawo hadisi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin wasa'il cewa man arada al-baqa wala baqa falyubakir al-ghada. Wannan bamu da alaka da shi. Ya kawo cewa annabi ya faɗa yake cewa ta'allamu min dik khams khisalin muhafazatahu ala awqati as-salati wal ghayrati was-sakha wash-shaja'a. To bayan da annabi yace ku koya daga addinin ku akwai kiyayewa akan lokutan sallah da kishi da kuma kyauta da jarumta, sai ya kawo wa kasaratu turqati, da yawan at-turqa shine afka wa mace wajen kasadu da ita. Sannan ya sake kawowa a cikin wannan gashi nan cewa Muhammad bin Yaqub bin Muhammad bin Yahya an abihi bin Muhammad an Ali bin al-Hakam an ibn Hisham bin Salim an Abi Abdullah qala, yake cewa inna Abu Bakr wa Umar atiya Umm Salma, Abu Bakr da Umar sun zo wajen Umm Salma, fa qala, suka ce laha gare ta ya Umm Salma, yake Umm Salma, innaki qad kunti inda rajulin, kin kasance da kina hannun wani mutum, ma'ana wani mutum yana tare da ita a da wanda ba annabi ba, fa kaifa rasulullahi min dalika, to yanzu da kike da alaka da annabi me bambanci wajen alakar ku da aure? Wai Abu Bakar da Umar ne suka zo suna wana na Umm Salma wannan tambayar. Fa qala, sai take ta ma huwa illa ka sa'ir rijali, ai shi ma annabin da nazo na tarar ai daidai yake da ragowar mazaje, ila an qala, har izuwa inda yake cewa fa gadiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ji Umm Salma ta faɗi wannan sai ya fushi. Thumma qala, sannan sai ya ce falamma kana fi sahari, lokacin da lokacin sallar asuba yayi lokacin suhur, ahabata jibrilu bi safhatin min aljanna kana fiha harisatun, sai jibrili isa ko da wani bangare na harisa. Harisa shine ta'amun yutbaqu min ad-daqiqi wa min al-qayhi al-madquq wal-lahm, abincin da ake hadawa wato a dafa da alkama da gari da nama. Fa qala, wai sai mala'ika jibril ya ce ya Muhammad hadihi amila halaka al-hurul in, wannan abincin da kake gani yan matan hurul in ne suka sana'anta shi, fa kulha anta wa ali, ka ci wannan abincin da kai da ali wa zuriyatukuma da zuriyaku, fa innahu la yasluhu an ya'kulaha ghayrukum, duk wani wanda ba ku ba ahlul baiti bai kamata ya ci ma. Fajalasa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa aliyun wa fatimatu wal hasan wal husain, sai manzon Allah ya zauna, al imamu hasan a ali ya zauna, a fatima ta zauna, hasan ya zauna, husain ya zauna, fa akalu minha, sai suka ci daga ciki, fa utiya rasulullahi fil mubada'ati min tilka al akala, sai aka ba annabi daga wannan abincin da aka kawo daga gidan aljanna quwwata 40 rajulan, karfin mutum 40 wajen jima'i, fa kana idza sha'a gashi ya nisa'ahu kulluhunna fi laylatin wahida, sai zamanto annabi idan ya so yana zuwa ya sadu da matansa gabaki ɗaya a dare ɗaya. Wannan ita ce maganar da Anas dan Maliku irwayto, ya zagi Anas dan Maliku yace Anas ya ci mutuncin annabi. Wannan kuma shine abin da su ma a littattafan shi'a akwai, amma sai ya ce babu ruwan shi, ko da akwai irin wannan matsalar a littattafan shi'a, a ina yake da matsala a littattafan sunna? Daga nan za ku gane wannan mutumin ba annabi yake karewa ba, wannan mutumin zindiki ne, mulhidi ne, ya dauko kwangilar ruguza addinin musulunci ne.
sannan kuma kamar yadda na faɗa mutane su jira mu gobe wannan kun ga littafin littafin Shi'a ne kuma wannan ruwayan da na kawo ga littattafan su nan a baya akwai ruwayoyin a ciki da haka maganar da na faɗa yanzu wannan shine abin da ke ciki to inda a ce Allah ake nufi da ya dauko littattafan sunna ya ce akwai matsala sai ya dauko littattafan Shi'a ma sai ya ce da Shi'a da sunna duk yana faɗa da su dan akwai magana cin mutuncin annaba a ciki ko kalli wannan ruwayan yadda ta zo a littafin Shi'a amma sai ya ce shi bai da matsala a littafin Shi'a a ina yake da matsala a littafin sunna yana so su ya ruguzata kuma tafi karfin ka sannan abu na ƙarshe bana son karatun yayi tsawo shine muna ci gaba da yi masa tahaddi muna faɗa masa maganganun da yake faɗa in dai shi rajulun ne mutum ne shi da gaske yazo ba za mu gushe ba muna gayyatar sa yazo a tattauna da shi a kare ya danya kare aqidar sa matsauracin banza makaryacin banza mahainci maciyin amanar addini wanda ko amana bai ita wajen nakali wanda zai zo yi ƙarya abinda babu ya ce akwai shine kuma zai zo yana bude baki yana magana akan addini wannan shine sakon da zan faɗa kuma daga cikin duk wanda yake ganin ya shirye zai ba malamin sa kariya yanda gashi nan matsalar da yake tuhuma a littafin sunna akwai a littafin Shi'a kuma tare da haka sai ya ce shi babu ruwan shi irin wannan matsalan koda akwai ta a littafin sunna to shi ba ta sunna ba ta ba koda akwai ta a littafin Shi'a to shi ba ta Shi'a yake yi ba a sunnar annabi yake so su ya ruguza kuma sunna ta fi karfin ka wallahi wa'anda suka fika duk wani abu na shubha da bala'i wannan sunnan sun batta daram da kyau kai ma haka zaka hakura ka batta daram da kyau kuma duk wani matsayaci da ya taso wa sunna ma dama muna da rai zamu iya abinda zamu da izinin Allah ba zai kai labari ba sai ya wulakanta in mutun tattaunawa yake ji ga magashi yawa wannan shine wanda haka bamu gushe ba muna aika maka goran gayyata muna ce maka mau'idukum yawmuz zina in ka isa wannan shine abin da zan faɗa ɗan uwa ku jira mu sai gobe kuma za ku ji maganar Maliku bin Sa'ata Allah subhanahu wataala yi mana albarka ga baki daya ayi hakuri na gama program dazo akan Muhammad bin Abdul Wahhab a shafin sarki na fita kuma wani uzuri yasa ban iya dawo ballanta na mu fara karatu karfe 8 da rabi sai gobe idan Allah ya kai mu wa bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته